Rahotanni da ke fitowa daga sassa daban-daban na nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya sake fuskantar tsarewa daga hukumar tsaro ta farin kaya DSS jim kaɗan bayan kammala zaman kotu da aka gudanar a jiya, inda aka duba batun belin da ake cewa ya kai naira miliyan 100. Majiyoyi da ke da alaka da lamarin sun bayyana cewa bayan zaman kotu ne aka samu cece-kuce kan yadda aka gudanar da matakin na gaba, inda ake zargin cewa an sake tsare shi duk da cewa kotu ta yi magana kan sharaɗin belinsa. Wannan lamari ya jawo hankalin jama'a sosai, musamman bayan da wasu daga cikin 'yan uwansa da masu kare haƙƙin ɗan adam suka fito suna bayyana damuwarsu, suna cewa abin da ya faru na iya zama keta haƙƙin ɗan adam, tare da nuna cewa akwai yiwuwar saɓawa umarnin kotu. Wasu daga cikin masu magana kan lamarin sun ce ya kamata a girmama tsarin shari'a da kuma hukuncin kotu, tare da kira da hukumomin tsaro da su yi aiki cikin bin doka tare da 'yancin ɗan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu cikakken bayani daga hukumar DSS ko daga kotu kan dalilin da yasa aka sake tsare shi ko kuma matakin da ake ciki a shari'ar. Haka kuma ba a samu cikakken tabbaci daga ɓangaren gwamnati ko na lauyoyi da ke kula da shari'ar ba, abin da ya bar jama'a cikin rudani da kuma jiran ƙarin haske. Masu sharhi kan al'amuran siyasa da doka na ci gaba da bibiyar lamarin, inda suke cewa wannan batu na iya ƙara tayar da muhawara kan alaƙar hukumomin tsaro da tsarin shari'a a ƙasar nan idan har ba a fayyace gaskiyar abin da ya faru ba. Ana ci gaba da jiran bayani daga hukumar domin tabbatar da ainihin abin da ke faruwa da kuma matakin da za a ɗauka a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.